Na faɗa miki sunana Boramma. Amma abokaina suna kirana da na musamman. Kai ne na musamman da kansu burbuɗi yarana? Ba ni bane yalla bai. To waye? Shi din na musamman ne. Kana ganin sa da idanuwanka zaka gane haka. Bai samma! Ka bayyana kanka! Komai lissafi ne. Komai lissafi ne? Komai lissafi ne yalla bai. Sai yanzu kwakwalwata ta haska min me yake faruwa. Da kyau tsohuwa ci gaba da bawa dawo don ta sai a ci gaba. Dukkanin abin da ake kullawa da kwakwalwa to da kwakwalwa ne ake bi domin warware shi. Kai ne na musamman. Malamin sa ne ni. Oh. Ba komai kanka zai iya dauka ba. Na musamman sabon kafce daga kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe.